Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wata nafila. Wannan nafila ce mai karfin gaske. Sirri ne mai yi kuma sirri ne mai rai insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan nafila ana samu cikin dare kowace rana ana iya farawa. Za a yi alwala a zo a daura niyya ta nafila a raka'a ta farko za a yi fatiha daya kul huwallahu ahad iyanan kafa dubu daya sai raka'a ta biyu za a yi fatiha da Allahu samad dubu daya fatiha kafa daya Allahu samad dubu daya shikenan raka'a ta uku za a yi fatiha kafa daya sai lam yalid wa lam yulad kafa dubu daya sai raka'a ta hudu za a yi fatiha kafa daya sai a yi wa lam yakul lahu kufuwan ahad kafa dubu daya to bayan an yi tahiyya an yi sallama shikenan sai a yi wuridin Allahu ahadu Allahu ahadu za a yi wuridin sa kafa 900 kafa 999 kafa 999 ne haka za a yi wuridin bayan an gama sai kuma a yi wuridin Allahu samad shi ma za a yi 999 to daga nan sai ka roki bukatunka ko kuma ki roki bukatunki to haka ake wannan sirri tsawon kwana 7 to insha Allah duk abin da aka sa a gaba in dai an tsaya tsayin daka akan wannan insha Allah Allah zai biya wannan bukata ko mai girman ta kuwa ana so da an gama kwana 7 din nan a samu a yanka in san samu ne a yanka rago in bai samu ba a yanka dan akuya in shi ma bai samu sai a samu zakaru mata ya sara a yanka insha Allahu mafi yawanci ma kafin a kai wannan lokaci za ka ga Allah ya biya bukata insha Allahu ta'ala wannan sirri ne mujarrabi la taimake mu jagoranci lamura masha Allah.